Allahu Akbar, mutuwar mahaifin jaruma Rama Sadau ya taɓa jarumar. A jiya ne Allah yi wa mahaifin jaruma Rama Sadau rasuwa, wadda wasu suke kiranta da Furyanka. A jiya kimanin karfe 6 na safe ranar Lahadi kenan, jarumar ta wallafa a shafin nata mutuwar mahaifin nata. Jarumar Rama Sadau ita ce babba a cikin 'ya'yan mahaifin nata. Wannan dalilin yasa jarumar ta ji mutuwar mahaifin nata saboda sabon da aka ce suna da shi a tsakaninsu. To amma tabbas mutuwa tana kan kowa, ko babba ko ƙarami, in dai lokacin yayi ba makawa sai an tafi. Sabon da yake tsakaninsu da mahaifin nasu da ƙauna ya sa wannan jaruma tare da 'yan uwanta sun fito har inda suka hau sahun sallah suka sallaci mahaifin nasu tare da jama'a da abokan arziki, wanda kuma suka ci gaba da karɓar ta'aziyar mahaifin nasu. Jarumai da yawa daga cikin masana'antar Kannywood sun yi wa wannan jaruma ta'aziyya. Wasu har sai da ta kai da sun wallafa a fejikan nasu na sada zumunta yadda suka jimanta mutuwar mahaifin jaruma Rama Sadau. Masoya da mabiya na jaruma Rama Sadau za ku iya tura saƙonnin ta'aziyyar kuka jarumar ta hanyar comment section. Kamar yadda kuka sani a koda yaushe shi musulmi dan uwan musulmi ne. Jama'a ku ta'atta da fatan Allah ya ji kan mahaifin nata, Allah ya gafarta mai, mu kuma Allah ya kyauta namu zuwan. Iyayenmu kuma Allah isa su cika da kyau da imani, wanda nasa suka rasu kuma Allah ya ji kansu.